Subscribing. Karara. Muna muku barka masoya dama da hauni gefe da sama da tsakiya da kuma ina da ina, kama daga jihohi zuwa manya-manyan birane, cewa da fatan za ku danna subscribe wa wannan tasha mai suna Dan Liman TV. Wannan wata tasha ce ƙayatacciya wadda ba komai ne kunshi cikinta ba face daban da batar kayayyaki masu muhimmanci da kuma duk wanda ya danna ya sheka ciki zai ainihin wata kan fuskanci tawalkwarin cakwakiyar cakuletin nishaɗi. A sai ku danna subscribe wa wannan subscribe ne to shi kenan, sai ku danna subscribe wa wannan tasha, sannan kuma sai ku danna alamar ƙararrawa ta sanarwa. A nema ba shakka zan shiga wannan tasha mai suna Dan Liman TV, Dan Liman Hausa TV, domin samun nishadi. Kaga mutane masu martabawa suna nuna min kima da kuma daraja. Amma da wata ina jin mai gida. ina jin yasa Me yasa ganin da ne kaman muna mutunci da kai yasa na kira ka fada ba gaskiya. ina jin Yana da kyau idan kana buƙatar nishadi ko kuma nishadantarwa ka shiga YouTube ka rubuta Dan Liman TV, Dan Liman Hausa TV. Gaskiya Dan Liman. wannan shi ne liman da nake kwamishe nishadi na. Wato- Yawa za ka iya da samun dama da yau ka fara aiki da ita, za ka samu nishadi kwarai da gaske. to shi kenan, na fahimta, na gode yawa. Kuma ba gaskiya ya faɗa fa, dama ne ma wannan tasha tana matuƙar ƙayatar da ni tun ba yau ba. Wato Dan Liman TV wata tasha ce da aka ingance ta aka kuma ƙirƙire ta domin ku masoya. Mana so ku shiga YouTube ku rubuta Dan Liman Hausa TV, sannan kuma sai ku danna alamar sanarwa. Wato wannan tasha ce da ta samu ba abin da ba ta ƙunsa ba a cikinta. Kuma dangane da ita wannan tasha, ba shakka, kuma dangane da ita wannan tasha akwai ƙayatarwa da kuma sawa mutum cikin nishadi. Kuma sannan mu ma kanmu tsofaffi muna shiga gaskiya, magana ta gaskiya ce yayi. Amma an ce bata maganar gaskiya da wanda wake. Yawa shi ne dai maganar gaskiya, muna shiga. Kuma ni ma ina shiga domin na samu nishadi. Wannan tasha ne akwai kiɗe-kiɗe, akwai barkwanci. Idan kun si labarin kwamadin da aka ce Goben gobe. to a wannan tasha ne akwai wani shasharan kwamadi da nima yana kallon sa waya ta, kun gani yana gwaya ciki, ina da shi a ciki. Yawa, sai a yau ku fara morar wannan dama. Gidan Bushi, Dan Liman TV, tasha mai kaitarwa. Yawa, sai mun je kuma soya. Fece Subscribing. Karara.